Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan wasiƙa ce buɗaɗɗiya da shawara mai kyau bisa ga girmamawa zuwa ga gwamnan Kano injiniya Abba Kabir Yusuf da mai gidanmu a siyasa, jagoran siyasa na Afirka gaba ɗaya, injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da kuma mai girma mataimakin gwamna da kuma sakataren gwamnati Dr. Abdullahi Waffa Bichi. Wannan shawara ce da roƙo zuwa gare su. Lallai na so a ce ma da jahula a kaina zan yi wannan bidiyon domin su kalli bidiyon a matsayin cewa ɗan gida ne yake ba da shawara ba ɗan adawa ba. To amma ba laifi, na san ko da wani irin kaya na hoto duka waɗannan mutanen da na ambata idan sun ga fuskata a midiya sun san ɗan uwa ne, ɗan kwankwasiya. Ko shakka babu mun ga abubuwa da ake yi a Kano na rushe-rushe waɗanda ko shakka babu dama lokacin da za a yi gyara dole sai an ɓata wa wani. Hanyar unguwarmu ba ta da kyau, na sani ko yau aka zo za a yi wannan hanyar sai an rushe wani guri kuma sai hanyar ta daina yin daɗin bi har a gama aikin. Don haka dama gyara yana zuwa da ƙuntatawa, sai an yi haƙuri. To amma saboda al'umma akewa abin da ƙorafe-ƙorafe, mun sani duka guraren da ake rushewa kamar yadda gwamna ya faɗa, mataimakinsa ya faɗa, sakataren gwamnati Dr. Abdullahi Waffa Bichi ya faɗa, muna da yaƙinin waɗannan mutane ne masu amana, masu gaskiya, ba za su yi ƙarya ba. Mun yadda cewa wannan suna rushewa ne don ba na talakawan Kano ba ne, lallai na waɗansu mutane ne da suka azurta kansu a cikin gwamnati. Amma a tare da haka ga roƙo da shawara da za mu zo da shi zuwa ga waɗannan ɓangarori, muna fatan kuma za su ji wannan roƙo, don wannan roƙon na al'ummar Kano ne gabaki ɗaya, kuma namu ne na 'yan kwankwasiya ba 'yan adawa ba. Ya mai girma gwamna, mun ga an sawa duka gine-ginen da aka yi a Badala tun daga hauren wanki har zuwa kofar famfo an sa musu jan fenti da alamar za a rushe su. Wannan rushe-rushen da za a yi ko shakka babu zai lashe dukiya mai yawa fiye da wanda rusau ɗin baya ya lashe. Da a ce ka riga ka rushe mai girma gwamna, ina cikin wanda za su fito midiya su goyi bayan ka, don na tabbatar kana yin abin ala basira kuma ka san abin da ni ban sani ba. To amma saboda baka riga ka rushe ba, zan iya yin sharing din idea, watakila mai girma gwamna ya tsaya ya kalle ta, kuma ina da yakinin zai ga wannan bidiyon. Ya mai girma gwamna, ko shakka babu idan aka rushe wannan dukiyar da aka narka daga hauren wanki zuwa kofar famfo, ko shakka babu a shekara 8 da za ka yi ma gwamnati ta dawo da wannan dukiyar da aka yi asara, abu ne da zai yi asara waɗansu ayyukan masu muhimmanci. Ya mai girma gwamna, maimakon ai haka, ga shawarar da nake so na bayar zuwa gare ta, ina fatan za a kalli shawara ta da idan ba. Ya mai girma gwamna, tunda mun ga mamallaka gurin, duniya ta gani, suna faɗin ta hanyoyin da suka mallaki gurin, kuma suna faɗin waɗansu gine-gine da aka yi tun kafin zuwan Ganduje a waɗansu gurare wanda su ma Badala ne, kuma suna ganin in aka zo aka rushe wannan gurin nasu an sa siyasa a ciki, kuma ba zagi suke ba, roƙo suke cewa a jikansu a taimake su, sun zuba dukiya a gurin. Amma mai girma gwamna iya da bincike da bayanan sirri da yake nuna akasin abin da suke faɗi. To don aiwa kowa adalci, me zai hana mai girma gwamna ya zauna da mamallaka wannan gurin, tun da rigimar akan fili ne ba akan ginin ba, to su sake sayan gurin. Ma'ana ko da sunan haraji ne a yanka musu wani abu da za su biya once, ba ma duk wata ko duk shekara ba, su biya wani abu, ko a ce ba a yarda da cinikin ba, a rushe cinikin da suka yi tunda ba su sa kuɗi a akawun ɗin gwamnati ba kamar yadda Dr. Waffa Bichi ya faɗa. To a zo a zauna da waɗannan mutanen, tun da rigimar akan iya filin take, ba akan biliyoyin dukiyar da aka zuba akan filin ba. To maimakon in za a yi asarar filin ta shafi waccan dukiyar, to dan a tsira da duka mamallaka wannan gurin su zo su sake biyan kuɗin da ya kai kimar kuɗin filin, ko da ba a kira wannan kuɗin da cewa sayan fili suka yi ba, su sa kuɗi wanda ya kai kimar kuɗin filin a akawun ɗin gwamnati. Shikenan in ya so in za su nemi haƙƙinsu a wani guri da gwamna yake cewa ba a sai musu bisa ƙa'ida ba, sai su je su nemi wannan haƙƙin na farko, wannan biyan na biyu sai su cika ƙa'ida. Idan aka yi haka, ina ganin mai girma gwamna da mu 'yan jam'iyya da waɗancan 'yan adawa da su masu dukiya da suke kuka, kowa an ji kansa, an mara rahama, kuma an taimaki al'ummar Kano. Waɗannan mutanen da dubunnan mutanen da ake cewa suna cin abinci karkashin haya da suka kama
da leburanci da suke a gurin duka an kubutar da su, ba a tozarta su ba. Sannan kuma mai girma gwamna ma bai tozarta ba, domin an biya shi kuɗin filin da yake ganin damfarar 'yan Kano akai. Idan an zauna da wannan mutanen ba su yadda da wannan maslahar ba, to mai girma gwamna ina ganin idan ka fito ka gaya wa mutane officially, idan an rushe gurin ma za a ga cewa an musu wani abu na rahama da jin kai, su ne suka yi burus. Ina da tabbacin da su rasa ginin, wato akan su biya miliyan 100 kudin fili, ba za su ki amsa ta yi ba. Wato abinda nake nufi, na tabbatar sun yi ginin miliyan 1000, ba za su yadda su yi asarar wannan miliyan 1000 din ba, kawai dan an ce su ƙara biyan miliyan 50 kudin fili. Mai girma gwamna a duba wannan koken don Allah, mu 'yan jam'iyya ne, idan ma baka ji wannan kukan ba ka rushe, ina nan dai tare da kai, bana cikin 'yan adawa.